Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Wannan bidiyon mun kawo muku jerin mata ƙwara 10 mafiya kyau a masana'antar Kannywood. Kuma wannan ba mun yi shi bane a bisa son zuciya, ma'ana mun yi shi ne a bincike da tabbatar da hakan. Kuma mafi yawancin mutane ma sun faɗi haka, domin kamin mu yi wannan bidiyo sai da muka tabbatar a Instagram, a Facebook da sauran social media duk mun yi posting akan haka, kuma results ɗin ne za mu nuna muku. Amma kamun nan dan Allah, idan farkon zuwan ka ne ka taimaka ka taɓa mana subscribe, sannan ka yi like, mun gode. Amma fa muna ƙara sanar da ku waɗanda suke aiki ne har a yau a Kannywood, banda waɗanda suka yi aure da waɗanda suka daina fim. Sannan kuma ba a rasa wasu ƙananan jarumai ba waɗanda gaskiya ba a san su sosai ba, kuma suna da kyawun maybe ba za a sa su ba. To waɗannan dai waɗanda suka shahara ne, insha Allah su ne muke magana, waɗanda suka shahara. Wacce ta kasance ta 10 ita ce Momi Gombe. Mace ta 8 ita ce Balkisu Abdullahi. Mace ta 7 ita ce Nafisa Abdullahi. Mace ta 6 ita ce wadda aka fi sani da Zainab Labarina. Ta 5 ita ce Mira Shu'aib. Mace ta 4 kuwa ita ce Hafsat Idris, wadda aka fi sani da Barauniya. Mace ta 3 ita ce Zahra Aliyu. Ta 2 kuwa ita ce Asmi Wakili. Wacce ta samu zamowa na ɗaya a wannan gasa ita ce Fati Washa.